You know me, cool? And I said, I seen it. Ana hakka Ematana Basara tabas kai hakka nice kid gani nan zuwa ina zo ne gida abuna na ji ringin to an kira ni da na kunna waya na in duba ashe Sumayya ce ta kira ni kai Sumayya dai yan faran nan dai wannan mai san shan man nan dai so ko ba yi sa ba kai ita din dai aro gizna nayi din ta ganni da safan yanayi ashe ban sani ba na shige su ga zugan su na kasa kirga su ga Amina Khadija Farida Amira shin ina to zan kai su har da ex ina ma Hadiza wanne ciki mai yan pizza podcast sun noke jiki na daga ni sai 600 nawa ma bace da tabbas tana so na kuma tana san Abbas na gore da kuka wasa canvas the lights ina za su zo nan bus ita ce boss ni kuma atsu sai da kene inda ke tana ruto laluran sai dan sa kwanto ta mai da ni kaman wani dakto kai azima bace da tabbas nayi ma bace da tabbas wasila bace da tabbas maryam bace da tabbas Zainab ne kawai take da tabbas yira halak zana ma kira na kun gani tabbas hello e wai tsubamin sanke ita ma bace da tabbas Hanisa ce ta kiran a waya za ta zo amma wai ba tabbas na dau waya dan in tabbatar zuwan ta zai yi ta ce haka tabbas na dan dade ina jiranta gun sai mota zan kai ta ban bauran ba na angota ita da aboki na ma a mota na je ni ma na ron sakawarta kin mota Hanisa na bata ta tambaye ni waya Hanisa fa na ta kawai share ta ta makanta na fito fila kai na ta bypass kun san ne da sako mai letter ta ganna ta fulla ma converse wai MS bi a siya mana pampas kai ka siya mata pampas eh mana dai wani serious alada suke nan period dogon shan mai matan ke yi lazzi kai na aro mota domin in yi video ta sa ni jihadi kaman da fodio wai MSB sale kan bi ma dadiyo saran kudi na ta yi kaman gariyo ba su da tausayi ni da dadin baki ni ku suku no bataki kan ko sani fa na jini a kurkuku kace zan caji ya saka mu bugu na Kaduna ba su da tabbas na Kano ma ba su da tabbas na Abuja ba su da tabbas na Lagos wallahi babu tabbas na Niger ma ba su da tabbas Tabas nan ne headquarter Rashid Tabas Tabas dama to ƴan matan nan basu da tabbas ba dai ma haka suke ai basu da tabbas ƴan matan nan basu da tabbas ba dai ma haka suke ai basu da tabbas tabbas basu da tabbas basu da tabbas Basile Tabbas IG Bombardin this.